an kirfu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da ƙara kasancewa sashen Arewa ta kan kirfu TV. Karamanta an yau ne farkon shigowa a danna subscribe sana danna karawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da mun dora. Danna mana liking domin danna liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Barkan mu da ƙara kasancewa a wannan sabon bidiyon da zamu nuna muku wasu sabbin coins wanda Allah da aka mallake su za a ji daɗin su, za a ga abin alkhairi a baya, kamar yadda muka nuna muku XBN da BSC kuma duk an samu alkhairai. wanda kuka duba lokacin da muka zamanto ana nan XBN a BSC yana naira 50 naira 150, amma ku kalla gashi ne yanzu ya je kusan naira 316. ga su ga elastic BNB nan shi wato ainihin XBN shi ma ku duba za ku ga gashi nan ya kai yanzu naira da 418. don Allah da wayannan irin wayannan coins wanda za su zamanto ba shit ba, a gaskiya yana da kyau kuna mallakan su, domin su ne wanda muke musu kyakkyawan zato akan zamu ba mun musu wani long holding ba, wanda Allah da short holding zaka musu kuma Allah da zaka samu arziki a cikin su. kamar misali short holding kamar daga nan zuwa Disamba wata 7 mai zuwa, kun ga wannan do hold short holding ne. kamar wayannan misali su ALGAITA sai Moon sai Max, to wannan duk coins ne wanda cikin ikon Allah za a musu long holding, saboda coins ne wanda shit ne. Shit it means coin wanda ya zamanto kamar shara, kamar ana bada diwa a kuɗi kaɗan, to su ake kira da shit coins. don Allah da su wayannan dama ba ma musu zaton za mu musu karamin holding mu sayar da su, dole dama zancen dogon holding ake sannan a rabu da su. but wayannan Allah da coins ne wanda muke sa ran za a musu small holding in Allah da short kenan. saboda haka bari mu fara nuna muku su. farko da akwai wannan shield network din, wanda Allah da dukan su zamu ajiye muku a contact address din sa a group din mu na Telegram. duk mai bukata zai iya zuwa nan yayi picking ko kuma akan wannan number in Allah dan ya tambaya za a bashi contact address din. sannan kuma inda mai bukatar BNB smart chain na kuɗi daga kan naira 2000 3000 zuwa 10,000 Allah da zai iya samu, domin an samu matsalar da a nan Binance ba za ka iya cirewa na ƙasa da 0.1 ba. 0.1 ko yana iya kaiwa 30,000, kai a yanzu 0.1 ma an kana neman sa Binance dole ka je 33,500 saboda darajar da nan BNB smart chain yayi. wannan ku duba za ku ga gashi nan BNB smart chain ya mugunta shi sosai, za ku ga darajar sa ya kai 250 duk BNB guda daya, abinda da bai fi 100 da kaɗan ba, amma gashi har 200 da wani abu. saboda haka kai tsaye zan nuna muku a shield din nan. in ko duba shield din nan za ku gan shi shield token din nan, to gashi nan ina 0.2711 ne, saboda haka plus 9.88. saboda haka wannan coin ne wanda ya kamata ku mallake shi dan ganin ina da kyakkyawan tsari da kyakkyawan project wanda Allah da aka mallake shi za a ji daɗin sa zuwa wayannan watanni da na faɗa muku. ga wannan shi ma bangol din nan, bangol coin ne mai kyau wanda a jiya ma yana naira 2, but a yanzu gashi nan har ya zo naira 5. saboda haka coin yana dan wannan ka daraja, shine lokacin da ya dace ka zo ka mallaki coin din nan. saboda haka bari mu je mu ƙara nuna muku wani again. ga break chain din nan yakwa, break chain din nan shi ma yana da kyau, shi ma ajiye yana kan naira 17 ne, but har yanzu yana kan naira 17 din nasa, but sai da ya tashi naira 20 ma a dazu, but ya ƙara sakuwa, kun san gashi nan yana jani. saboda haka dai ya kamata ku mallake shi tun yana wannan kuɗin karami. saboda haka duk mai buƙatar BNB dan siyan kowane irin coin ne zai iya yin magana ta wannan number. in Allah da za a yi kokari wajen ganin an bashi shi wannan BNB ya baya kuɗin da ake saidawa. Allah da ba ta bata lokaci ba za a siyar mar bashi ya tura kuɗin ba ta bata lokaci ba. saboda haka wayannan coins su ne coins da muka ce za mu yi kokari wajen ganin mun nuna wa 'yan uwa shi dan su mallake shi cikin ikon Allah. Allah da za a karu. kamar Doge din nan shi ma tun yana dan karamin kuɗi ake a mutane su ci shi, ba da ba yanzu ba su ci shi ba. gashi nan Doge ga nan hima ya tafi 180. kun ga kenan a shekaran jiya nan wanda ya su yi Doge akan kowane Doge ɗaya na san ya ci wajen naira 40, saboda a shekaran jiya bai fi naira 130 ba, gashi nan a yanzu ya je 180. duk da wannan ba shi yake nuna coin zai tafi ba, tunda tafiyar coin tana iya gaba tana dawa ba, amma dai wannan shaida ce wanda in Allah da ya sa ran wannan coin ba shit bane, coin ne mai kyau. duk coin mai daraja wanda ba za a baka hibai ka kai kusan kwabo, ga wannan ba shit bane ba. ga Bulgati kuma Bulgati in Allah da 10
mai din nan Allah da Hikima za a yi launching din shi a nan Fanke Swap shine wanda a jiya mun kawo muku ma bidiyo akan shi ma yana da kyau ku mallake shi mun faɗa muku yana naira 60 ne ga duk mai bukata zai iya yi ma magana ta wannan number kafin a yi launching din shi Allah da ba mu san yadda zai kasance ba amma ana mai kyakkyawan zaton zai fita da daraja mai kyau. Yawa ga classic coin nan ma ma classic coin duk mai bukata zai iya magana ta wannan number Allah da za a bashi classic coin ne da na san kun san classic coin ba ta lokaci ba. In ke ga su wayannan su ne coins wanda nake ba ku shawara a yanzu a siye su kafin kuma mu ga abin da Allah zai yi na wani lokutan Allah yadda. Wayannan dai coins su ne. Kara manta da danna mana subscribing sannan danna karrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode.